To matsayin da nake kai na yanzu ina sarkin Lere. To tun dai ka san abu ne, in ka gaji abu ba za ka ce ka yi nisa da shi ba, ko da yake ina soja din ina zo na ina waɗannan aka ce kace, amma har yanzu ban bar gida ba. An je an ce duk wanda ya bar gida ta bar shi. Saboda haka ina nan ina tare da gida. To ka san kuma shekara da shekaru zan ce kusan abin da muka yi abin nan kusan shekara 100 da muke tun da tura suka kwace mana mulki. Muna neman mai da martaban mukamin masarautar Lere. Turawa ne da suka zo suka dakusa da mu, aka yi larduna, sai ita kanta Lere aka watsa ta, aka kasa ta. Don yanzu kasar Lere na daɗin yanzu suna bare ɗaya na wajen Plateau, bare ɗaya na Bauchi, bare ɗaya na nan a Kaduna State. To lokacin shine aka dakusar da Lere ta zama ƙaramin wuri, ya zama ma dakaci ne yake riƙe wurin. To hankali muna ta wannan ƙoƙarin inda za a dawo da martaban. Muka zo muka samu abin nan hakimci 1986 lokacin mulkin soja, lokacin dangiwa Umar. To ana cikin wannan hakimci din ne sai aka zo ana shirye-shiryen yadda za a gyara mulki na wannan jiha. Shine aka kirkiro masarautu galibi dai daga kudanci, amma kuma da yake mutuntuni mu ne muka sa a wannan abun a gaba, muna ce lalle muna so mu samu mu na kanmu. Shine aka amince da wannan a cikin shekara 2001. Shine aka ba mu sarauta a lokacin sarki mai daraja ta 3. To a lokacin shi yayana Alhaji Umar Muhammad Lere shine aka fara nadawa sarki. To ya samu wannan sarauta. Daga baya a 2007 aka ya samu ƙarin girma, sannan kuma a cikin watan Januwari 2011 Allah karɓi ran shi. To shine a wannan lokacin ne ni aka naɗa ni abin nan a sarki. To abin mukamin da nake rike da shi kenan har zuwa yau. Allah ya taimaki sarki. Arewa tana cikin wani hali na tsaka mai wuya, sai ya kasance tattaunawa da muka yi da jama'a Arewa suna jefa laifin nan ne ga shugabanni. To Allah ya ma nasara, ban sani ba ko kana da wata dan batu da aka jefa mana a cikin wannan. To alhamdulillah, duk lokacin da aka samu matsala irin wannan tilas ne a shugabanni sun samu laifi, domin duk wani abu da zai faru an ce idan kai rube to sauran jiki kuma ba a magana. Akwai abin shugabanci, to amma kuma kasan Najeriya ta shiga cikin halayya daban-daban. Na farko dai aka yi wannan kundin tsarin mulki na ƙasan da aka kawo, wanda aka ɗauki duk sha'anin mulki aka ba maganin siyasa. Saboda haka muna da mulki na tarayya da nan jiha, akwai gwamna tarayya, akwai shugaban ƙasa, sannan kuma shugaban ƙaramin hukuma. To a lokacin da aka yi wannan tsarin an yi ta surutu, an yi ta muhawara akan mukamin sarakuna. Sai aka ce a'a, su za su zauna ne kawai suna ba da shawara kan maganan tsaro, maganan zaman lafiya da irinsu. To ba a ba sarakuna wani mukami na musamman ba. To sai aka ce su waɗannan wanda aka zaɓaɓɓu ɗin nan su ne za su tafiyar da al'amura na ƙasa. To muna ganin cewa abubuwa ne wanda suke ɗauki lokaci kafin mutane su san
aikinsu, su san matsayin mukaminsu, su san yadda za su taimaka ma jama'a a kawo ci gaba a ƙasa. To wannan abun bai har yanzu bai zama yana ƙasa ba, har yanzu ba mu samu abin da bature ke cewa solid foundation ba, mu samu jigo a ƙasa ba na tafiyar da al'amuran siyasa da kuma mulki a ƙasan. To shi yasa muke ta ƙoƙari mu ga cewa canje-canjen da ake son a yi na kundin tsarin mulki ke an ba sarakuna wani muhimmin matsayi saboda ayyuka da suka shafi tsaro, da suka samu ilimi, da suka samu lafiya, da suka samu ma'amalan jama'a. Domin sarakunan da ake gani su ne suka fi kusa da jama'a. Kullum nakan ba da misali, mutum yana zaune wani abu ya same shi a gidan shi, ba zai tashi ya je ya nemi kansula ba. Ba zai gansu ba, saboda haka mutane da zai je ya gani zai samu kuma unguwan shi ne ko hakimi ko sarki, su ne waɗanda yake ganin cewa su ne suke kusa da shi, wanda yake na ganin za su iya mashi wani abu, za su iya fitar da, za su kawo wani mafita ga al'amuran da suka dame shi. To haka kuma yake duk waɗannan abubuwan da muke ta ƙoƙari a yi a ƙasa, maganin sha'anin ilimi da sha'anin tsaro ɗin nan musamman, ta zo a ce wai ana so mutane ne baƙi ne suke zuwa da sauransu. To waɗannan baƙin kuma suna tare ne su zo cikin jama'a. To jama'an nan kuma suna nan ƙarƙashin masu unguwanni ne da dakatai da hakimai. To su ne suke tare da jama'a. To kamata yi in ana son a san yadda mutane suke tafiye-tafiye su shiga nan su fita nan har su zo su kawo cuta ko su kawo wani mummunan ga jama'a. Tilas ne zama ce ana amfani da waɗannan masarautu ɗin da kuma waɗanda suke son hada da hakimai da dakatai da masu unguwanni. To shi yasa muke so idan an yi wannan zai kawo gyara ga al'amuran da suka addabi ƙasar nan. Za mu tsaya a daidai wannan lokaci, sai a lalube mu don jin ci gaban tattaunawar tamu da mai martaba sarkin Lere Alhaji Muhammad Abubakar Garba, wanda kuma ya yi bayanai da dama sosai. Insha Allah za mu ci gaba da tattaunawa ɗaya bayan ɗaya har mu kai ƙarshen wannan shiri. Sunana Rayyan Musa Lere nake cewa mu zama lafiya.